mu dawo. Maryam ce daga jihar Yobe ta fara shigowa akan kaikayi ko ma kan mashekiya ko kuma sauran dai abubuwa na kare asiri. Haka akan kallahu in ba mu tashi a sai ba matanmu zai shawara nan duniya su shawara lahira. Mafi yawan mata kasa Hausa ba wani ba ne ba cikin abin da ya shafi kishi to ba sa Allah ciki. Sai a rinsa ido a ta abin da ya dace da wanda bai dace ba. Duk abin da zai zo masu na shirka shan aikata shi 80% in kana so ka ce 90% babu sha na Allah kwata-kwata a cikin jizagin mace da hijabi sama da kasa to amma babu Allah cikin al'amarin su. Inda aka ce abu ya shafi kishi zance shafi kishi ne kuma haka ne wayansu mazajen abin da ya shafi dukiya da zance aure to shirka abunsu abu ne mai sauki su ma kuma shirka kuma haɗari ne. Allah ka kyare ma Allah da mulkinsa kar ka doki shanin Allah ka sama bayansa abin da Allah baya so kenan. Dukkan zaka zauna zamantakewa aure inda mace ta zo da magana zaka tar da shi kisha ne na mata wani ne mata a janu ne tura mata aka yi abin da ya shafi rashin lafiya ba na Allah ciki. Kaga abin ta tambaya wannan mafi yawa tuhuma ce. Mata nawa za su zo su ci da mu ba samu aure ba. Yarinya ta da shekara 23 kasashen larabawa ma gaggawa ne ba a ce wai kishiyan ta ne kishiyan uwanta ne ta mata asiri aka kasa aure ta. Alhali lokacin da yi ba ko wata ta ce ita ai mutane da suke zuwa guduwa suke yi a shirya aka mata babu Allah ciki ba za ta koma ga Allah ta ce wannan halin da muke cikin lokacin da bai kai ba Allah ne ke kaddara wannan ta yi kuma sharri ne wanda suka zo mu in na alherin yazo Allah zai na'am sai Allah ya tausaya wannan shirka an ga yadda duk yin da zaka kada zuciyarsu wannan abu yana zuciyarsu Allah ya kare a hada Allah da wani babun da yake tafi a banza a wajen mata a wajen zancen kishi in ma kishiya ko gidan kishiyansu ko kuwa mijin ne ya nemo yarinya da abin da za a yi daga yin mace kamar sauma nemi mata koma ga Allah wala shi ta rasa ubangijinta ta sai an gaya musu gara mace ta rasa auren baka mace a nan Afirka da ta rasa Allah wallahi gara ki zauna baki auren ba menene miji ki zo ki rasa ubangijinki ana cewa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun shirka fa bashi da kyau. Wata take gaya ya ce a nan Kano ya ce ko wani boka yanzu tarinsa da Allah da mijin suka zo da sun je guntu ba su bukatun su bai biya ba suka zo suka fatawa ta ce wallahi mata sun kai 500 suke zuwa wajen boka nan Kano sun ce kuma bokan wani da yake gan dama yake gaggaya masu a ce mai hawan jini shi ta je wajen boka mai hawan jini dubba da asibitocin da muke da su amma shi wajen boka saboda lalacewa karshe ke na duk komai sun sallama ma wani ba Allah ba. na ga mazaje da kuma iyaye matan fa amana Allah ya bamu iyaye mu ne raunin zuciyar da imani yana sai yawa Allah fa Allah da baiki inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika man yasha Allah ba son shirka a kiyaye Allah ko ne ya samu mutum Allah ne wannan abin da take faɗa za haka a za zo a faɗa ma wata ta zo bata da kudancin yi mata kudin ko kai take yi ta mata zo kawai wai ka ji mangar ma ba gindi kishen da take neman ita mata zauna ta samu abinci ta ce ita ta zama Allah ko namiji yanzu kwanan na ake gaya namiji ya samu kare azumi ya ce kare arziki yake cewa matan da ya aura mai fara kafa ce ita da take nema wanda za ta aure ta samu abinci rufin asiri da sauransu ita miskina ita za ta zama Allah ta kare ma arziki ko ta kawo ma arziki ko kaɗan ba sai ba
ma ku daina wannan mutum Allah ce idfa bila ce hasan kaddara ma an samu kina da tabbas wancan ta ma wannan ki mar masa alheri ki ga abin da Allah zai mata Allah ce idfa bila ce hasan fa idan ladhi bainahu wa bainahu kaddara ma bayan tana zato kike kina ki sa mata sharri to inda abin da yake zato ba haka yake ba kuma abin da zaki yi lana shirka ce mar mata martini amma wani lokaci cewa suke a ɗebo ƙasan makabarta kabari bakwai a jika da daddare wasu dai abubuwa duk dai za ka yi ai wannan shirka ne na'am yawan shirka ne kuma in an yi sai a ce shi ya kare ba Allah bane ya kare kaga an malam babu hanya ciki na'am wallahi gara ina ga matan arewa nan gara ku bar auren in mace tana jin kishi ya kai mata wannan wallahi ka sayar ta bota mallan ta ringa azumi aljanna tana jiranta a can amma wannan shirkan na gira ko shugaban kasa kake aura kai mace ne ka samu ne shugaban kasa kake auren dai baka mace ne anan arewa ne ka samu dangi fuska uwa dangi fuska ba duk fakiri ne wannan bala'i ne yake ki yanzu ga mutum har ka zo ka samu ni'imar zakar sa ubangiji rayuwar nawa ne in kana karshen mulki ma ko minista ko wani abu hawan gini na jiran ki don zaka ci dankali da kwai da sauran abubuwa kwai ana jiran ki hawan gini da tashi hankali cutar sukar mutuwa zaki amma Allah ina jiran ki ibaki aljanna saboda ka yi hankali da shanin bokaye a yi hankali da shirka Allah ya saka alheri malai ina ganin zamu je hutun daga tashin lokaci insha Allah da muka dawo sai mu duba tambayoyi na gaba yan uwa masu kallo zamu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba idan muka dawo muka amsa tambayoyin da suke hannu insha Allah za mu sake buɗe muku layi sai mun dawo. Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.